Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na Fagen Nishadi, wanda ni Amina Abdullahi Mai-Kano zan kasance da ku a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye idan wannan ne zuwanka na farko, shafin jaridar Inda Ranka. Za mu so ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shirin namu na Fagen Nishadi a yau zai tsunduma ne cikin masana'antar waƙoƙi na salon reggae, inda shahararren mawaƙin nan wato Zakariya Lumo aka Mai Muguwan ya saki wata sabuwar waƙa da yi mata take da masoyiya. Masoyiya, masoyiya. Star see the magic feet. Yeah. Waƙar masoyiya dai ta samu karɓuwa sosai a sassan jihohin ƙasar nan da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya, wanda kuma take ci gaba da jan hankalin mabambantan jama'a. Tun ɗazu na yi kiranki, na ɓoye ganja a ƙarƙashin filonki, lokacin da na shigo na ganki da baki. Akwai leda da rezala cikin leda baki. Haba baby na, ke ce kika ɓoye min ganjana. Jiya makin ya ga min rezala na, idan na ja zan nuna miki soyayya. Masoyiya, masoyiya. A yanzu dai waƙar masoyiya na ci gaba da samun makallata a shafukan sada zumunta da suka haura sama da 5,000. Masoyiya, masoyiya, masoyiya dan Allah ki ji mana. Masoyiya, masoyiya, dan Allah ni min ganjana. Dan Allah zo ki ji ni masoyiya, dan bani ganjana. Zan tafi Canada da ke. In na sha ganjana ke rake gani, ba wata bayan ke bani ki gani. Ganjan da daɗi cikinta da haɗi ki zo, ki baza shi a faranti, ki taya ni mu ɗan sheke. In za ki bar ni in busa, da ke kaɗai zan zauna. Masoyiya, masoyiya, masoyiya dan Allah ki ji mana. To idan kuma shirin namu na Fagen Nishadi ya tsallaka zuwa makociyar jihar Kano, wato kudancin Najeriya kuwa. Shahararren mawaƙin nan wato Idris Abdulkarim, wanda ya yi waƙar Najeriya jaga-jaga tun a wancan lokacin. To a yanzu ya dawo inda ya sake sakin wata sabuwar waƙa da ya yi mata take da Taliyo Fafa. Tell your papa country hard. Tell your papa, she. Tell your papa people they die. Tell your papa, she. This one don't pass jaga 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 jaga. Ita dai waƙar Idris Abdulkarim ta Taliyo Fafa yayi ta ne kai tsaye da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya tura saƙo ga ɗan Tinubun wato Shehi Tinubu zuwa ga mahaifinsa wato shugaba Tinubu, wadda waƙar ke nuna irin halin da al'ummar Najeriya ke ciki na rashin tsaro, yunwa da kuma fatara da taiwa al'ummar Najeriya yawa. Sheyi, Alpha, I swear your papa no try. Too much empty promises. Bala blue grammar, Bula blue wahala. On behalf of Nigerians, take our
our message to him. Kidnappers, they kill Nigerians. Sheyi, try travel by road without your A yanzu dai waƙar Taliyo Papa na ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma, musamman ma na Najeriya, wanda take da makallata sama da 10,000. Some of them, they face death sentence. Any Oriyo, Odile, Shagamu, Ore, Bini, experience. Make you tell Mr. President, hunger day, you still want make them cooperate. If people they protest, you soldiers suppress them. Removal of subsidy, a bold step they call it. How much your papa don't save since he removed subsidy? Lagos Calabar Coastal Road, 4.9 billion per kilometer, 700 kilometers run into. To madalla masu sauraro, da fatan an ji daɗin yadda shirin namu na fagen nishadi na wannan lokaci ya kasance. Sai dai kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko shafinmu na sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Telegram, Twitter wato X da kuma YouTube channel ɗinmu wato Indaranka TV. Ni Amina Abdullahi Mai-Kano da na gabatar a wannan makon nake cewa mu kasance da ku a wani lokacin, na barku lafiya.